danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sarki mai kano, saboda zamu tambaye ka shine zaka shigo mutane guri ba magana. Barka dai. Yawwa, barka dai. Nemi guri ka zauna saboda muna da wasu 'yan tambayoyin da zamu ma. Ke ina Nafisa? Tana ciki. Ya cikin nata, saboda ita ma ya kamata a ce ta fito saboda zan mata wasu 'yan tambayoyi. Ta warware sosai. Da yanzu haka ma tana shirin koma bakin aikin ta gobe. Sarki mai kano, kana ganin hatta kowa gurin aiki bata fada da samun sauki ba. Ta bari bayan kwana biyu ta ƙara warwarewa sannan ta koma. To kin ji me yace? To shikenan, Allah ya taimake ka. Wai me yasa ka tsani ni ne? To me yasa ka tsane ta ne? Ali ba na tsanan mutum sai dai halinsa. Aha, to ke kin ji. Ashe ko da uwar ɗakin ka ita zaka fara tsana kafin ni. Ke wannan magana da ke a cikin hankalin kike yi kuwa? Kaga Iro, kai ma fa na san hajiyar nan baka tare da ita. Biyayyar dole ce kake yi mata. To kai ma ka ji me tace ma ku? Da a ce zaka samu damar sheke ta zaka yi. Ko kuma ma in ce kana ɗaya daga cikin masu yi mata fatar kishiya. Kai, haka ne? Me yasa wannan banzan tunanin ya zo zuciyarki? Anya wannan yarinya. Kaga malam, kana ɓoye min wani abu. Na fahimci hakan. Idan za ka yi min bayani, malam ka yi min, saboda kana gurin mai girma Matawalle ya kira Umar Hashim a asibiti. Shikenan. Ai kai Iro ba kai za mu tambaya ba. Sara za mu tambaya. Ke Sara, Matawalle ya kira Umar Hashim a asibiti? Mai girma Matawalle ya kira Umar Hashim. Kai to sai ka faɗa mana akan me suka tattauna. To ban ji dai me suka tattauna ba. Yauwa, kamar na ji dai suna maganar aure. Aure kuma? Aurensa. Iro. La. Yauwa Nafisa, na dawo kanki. Tillakin da sauki. Yanzu a cika fitar wanda zaki aura. Magana fa ake miki kuma kin yi shiru. Me hakan yake nufi kenan? Allah ya taimake ka. Kwarai da gaske, ina jin ki. Na fitar da MD a matsayin wanda nake so. Kin fitar da MD a matsayin wanda kike so ki aura? Amma daga bisani sai na gane ba shine wanda ya dace da ni ba. Hakan yasa na ga bari na zaɓi wanda ya fi shi. Ke, yana gafarta. Rin baki. Wannan wace irin magana ce ta banza to? Ko ni kaina na yi mata faɗa sosai. Amma kuma daga ƙarshe da na fuskanci wane ne zaɓin ran nata? Sai ga cewa kamar ta fi gaskiya. Malama Sara, na san ta faɗa miki. Wa kike ganin ya dace da ita? Umar Hashim. Da gaske kike Umar Hashim shine wanda kika zaba? Tambayar ki ake amma kin yi wa mutane shiru. Shine.